sarki yana ina suna ina wanda za su yi sarki kyauta ya je sanda ya ka samu da abokin shi can bisi ya ka same shi ku shirya alƙawari ta auta a kanta za a aiki kwamfule da yaji da kore wannan biyar a kanta za a yi challenge a kanta za a yi challenge ba magana a kimiyya ta sama ta iya amadiya a sarki yana ina suna ina wanda za su yi sarki kyauta ya je sanda ya ka samu da abokin shi can bisi ya ka same shi Gracias.